Dama wasu mutanen sukan yi karin magana da cewa lalle babu shakka idan har dambu yayi yawa to baya jin mai. Kamar yadda jarumai suka yi yawa a cikin masana'antar Kannywood, kamar yadda kuma masu yin fim da kansu suka yi yawa a cikin masana'antar Kannywood, yanayin yadda kuma masu ɗorawa a YouTube suka yi yawa a cikin masana'antar Kannywood din. Sai wani sabon tunani da wani sabon salo ya zo a cikin masana'antar Kannywood din, yanayin yadda mutane suke alfahari da irin wannan lamari. Duba da yanayin yadda ake hangen kowa idan ya fim to kawai takensa zai kai ne YouTube wajen ganin cewa ya lale kuɗi a ciki, wanda yanzu kuma sai aka samu wani mai babban tunani da hasashe yadda suka fara hasashe ta yanayin yadda za su fara fina-finai irin waɗanda ake kaiwa Netflix. An sani na sani kun sani cewa hakika wannan dama ce babba kuma ta musamman maimakon a kai fim YouTube. Hakikanin gaskiya in dai aka kai Netflix to fa ya zama fim ɗin duniya kenan, yayin da shi kuma YouTube yake zama fim ɗin 'yan Najeriya ma waɗanda suke jin Hausa 'yan arewacin Najeriya. Wannan kuwa mutane ne za su kalle shi wanda kai ma baka san adadinsa ba, bayan haka kuma kwashe wadda za ka yi kai kanka baka san iya adadinta ba. To kaga kenan ci gaba ne ake cewa, ba wai irin ci gaban mai hakan kuma rijiya ba, kamar yadda ci gaban Hausa series ya zama ci gaban mai haƙa rijiya, yanayin yadda ake yi ana kuma zuwa ana ɗora shi a YouTube. Mutane wata mahanga mai kyau ta hango cewa ɗorawa a YouTube ɗin da Hausa fim suke yi ba shine mafitarsu ba, musamman yanayin da yanda suke yin fina-finansu, ma'ana dai a je a haska a sinima ko kuma a je a sai da kasuka a kasuwa. Wannan kaga kenan 'yan kasuwa za su samu su amfana, haka zalika kai da za a yi ta transaction ɗin fim ɗin nan a hannunka kai ma za ka amfana. Lalle babu shakka, amma wannan kuma wanda zai amfana mutum ɗaya ne, ma'ana dai wanda ya yi fim ɗin, wanda shi kaɗai ne wanda zai amfana tunda iya akawun ɗinsa wa'innan kuɗi za su zo, kuma shine idan ya ga dama zai handling ɗin YouTube ɗinsa da komai da komai. Bayan haka ba lalle bane a ce zaka samu kuɗin da zaka samu a hannun mutane, ma'ana dai harkar fim da kasuwanci ce, ka sayar ka samu riba, ka sa kuɗinka ka sayar ka samu riba. Yanayin yanzu yanda kuma ta zama wala daini, kuma wa in ba ina tunanin kila in samu idan na ɗora shi a YouTube, ina tunanin kila ba in samu ba. Lalle babu shakka yanzu haka al'amarin ya zama, watakil ma su kwace channel ɗin nawa, watakil kuma dai ban sani ba. Duba da yanayin shi kai shi YouTube ɗin an yi analysis an gano ba wai mutane ne suke yin maintaining ɗinsa ba, abubuwan da suke maintaining ɗinsa Robin ne, ma'ana dai kwamfutoci ne waɗanda aka tsara su akan category iri iri. Lalle babu shakka wannan lamari ya kai ya kawo wannan fasishi masu manyan tunani a masana'antar ta Kannywood suka ga ya kamata a faɗaɗa tunani ta yadda za a fara ɗora fim ɗin a Netflix. An san na san kun sani cewa wannan ci gaba ne ba irin ci gaban mai haƙa rijiya ba, ci gaba ne irin wanda duniya za ta yi alfahari da shi, duba da yanayin yadda ita ma Hausa fim, ma'ana dai masana'antar Kannywood ta shiga jerin sahun manyan fina-finai, manyan ko masana'antu na duniya waɗanda ake ji da su, irin su Bollywood, irin su Nollywood, irin su manyan masana'antu da suke na fina-finai na faɗin duniya. Lalle babu shakka, kamar yadda mu kanmu muke kallon a Indian film da kuma ita kanta American film a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, duk da bamu san me suke cewa ba kuma muke kalla mu nishadantu. Amma fa Hausa film ba wai bai kai kwalitin da za a kalla a nishadantu bane, a'a yanayin mahanga da kuma tunani da kuma hasashen ina ne zan dora shi yadda duniya za ta kalla shine nan muka rasa a matsayinmu na mutane masu creating ɗin abu wanda yake zuwa da baiwa da kuma wani irin salo, duba da yanayin yadda Allah bai rage mu da basirar kirkirar abubuwa ba, amma mu kuma mukan nema mu tauye wa kanmu wasu abubuwan da kanmu. Yayin da wannan tunani ya shigo cikin mutane sai aka fara jin daɗi da kuma jinjina a dangane da wannan tunani. Lalle babu shakka ana nan an fara hasashe da kuma zurfin tunani akan ya za a faɗaɗa ci gaban wannan masana'anta ta Kannywood. Wannan masana'anta ta Kannywood in ta ci gaba, kowa da kowa zai samu jin daɗi a cikin masana'antar, kuma yawan mutane masu buƙatu na rashin samun abubuwa lalle babu shakka zai karanta, duba da yanayin yadda yanzu haka a Kannywood din akwai masu yin fina-finai nasu na kansu waɗanda suke ɗorawa a YouTube, amma za ga ba sa mai da kuɗin, ta sanadin haka ma za ga an zo an fara fim ɗin an daina. To kaga kenan ba shi da amfani, an ɗauki hankalin mutane akan wannan fim ɗin. To ina ne mutane za su je su sa kai, kuma za su je su sa kansu idan har sun rasa wannan inda aka ɗauke masa hankali. Kaga kenan za a rika dukan mutane ne har su jima harkar kallon fim ta fara fita a ransu. Shine yanzu aka kirkiro da wata sabuwar manhaja kuma wata sabuwar tunani wajen ganin cewa an faɗaɗa harkar fim ɗin masana'antar Kannywood ɗin ta yadda za a rika ɗorawa a Netflix, kamar yadda saurayen duniya suke alfahari da su.
duba da yanayin yadda su ma suka samu wannan ci gaba. Akan haka ita ma Kannywood din ta samu wannan ci gaba ta yanayin yadda za a rika faɗaɗa hanyoyi irin na fim din Kannywood din. To mu dai fatan mu anan ubangiji Allah ka sa mu dace, Allah ka ba da izinin yi da kuma ƙara ƙarfin gwiwa a dangane da masu tunanin haka.